Barka da zuwa taskar waliyyai. Kada ka manta ka danna alamun ƙararrawa don samun yana da manyan bukatoci nan duniya da gobe kiyama. Ya Allah, daga cikin manyan bukatocin mai girma Ahmadu Tinubu, Allah ka yassare mai Najeriya cikin sauki. Ya Allah, da sunanka Allah, da sunanka Rahmanu, da sunanka Rahimu, Allah ka ba Tinubu Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sifofinka madaukaka. Allah ka ba Tinubu shugabancin Najeriya. Ya Allah, ya baka nasara cikin wannan bukata ta. Kamar wanda Allah ya runguma jihar Zamfara ya ba Bello makiya suka wargaje, Allah wargaje ma makiya. Kuma Allah ya raba ka da fiye da kai. Allah ya hada ka da manyan mutane musu gani gaskiya. Bismillah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. In sarki zaki dan Allah in dai ana kimanta addini, yaushe musulunci zai zama irin wannan abin haka saboda Allah. To kasa akwai sauran bidiyon, karasa su kawai sai mu yi magana. الحاج أتيق أبو بكر رئاسة نيجيريا بقدرتك وأعنه على إقامة العدل فيها ويسر له إصلاح كل ما فسد فيها وكن له وليا ومعينا ومغيثا ونصيرا ربنا اغفر لنا. ساوني سلكي ذاكي. وينصرك الله نصرا عزيزا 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 صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. ينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا وارزق محمد بخاري 4 بعد 40 وهو على رأس نيجيريا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. السلام عليكم سلكي. Masha Allah. To, yawa. Duka kenan. Akwai na ƙarshe ƙwaya ɗaya. Duka kenan da yazo. Okay, duka kenan. Duka kenan. To ala ayyi halin sarki, kar wani ya ce ba addu'a ake kyama ba. Amma ba da irin wannan sigar ta baza'a ba, ta yanda zaka je wajen wannan wanda shi ga manufansa, ga tafiyarsa daban, ka je ka je mai addu'a, wannan ma ka ce ka sai mai addu'a, ka san kuma abokan gaba ne. To kaga irin waɗannan abubuwan akwai kuskure, sai yasa Shan yakuri waɗanda aka je wurin su aka yi addu'an nan fati daban-daban ne kuma aka yi musu addu'a fati daban-daban. Ai akwai bidiyon da nace ka sa ƙwaya ɗaya, ai ka ji ɗaya yana ma Atiku, ɗaya kuma zaka ji yana ma Buhari. Da Tulumbu. To kaga irin waɗannan abubuwan layin juice. Gaskiya ɗazu na kofi na a tayya ai wannan yanzu na fahimce magana ka fahimce ni, that's the problem. Shine abin da ya kamata malami irin wannan in dai an ce malami ne to ya amfani da malintan, kar yayi abin da zai zubarwa da malamai kima. Kaje ana addu'a wa yansurakallahu kai da shi ko kamai a ɗakin sa, amma ba a fito fili duniya irin wannan a zubar da kiman musulunci haka ba. Ai haƙuri ba muna yi da wata ƙungiya ba ce, ko ƙungiya ko asafirullah ɗariƙa ba ƙungiya ba, ko tafiya ta ce ta ɗariƙa na ga irin wannan zan ce bai kamata. Magana ce ta gaskiya. To wannan shine matsala ta 4, ya kamata mutanen mu su gane, idan mutane an zo za a yi zaɓe to mun ƙara na 4. Waɗannan mutane ka lura da su da kyau, su ne abin da suka shafi karnukan 'yan siyasa, 'yan fim ɗin Hausa, mawaƙa da wasu daga cikin malamai, ban ce duka ba, wasu daga cikin malamai.
mutum ka lura waɗanda zaka ba su amanin su, kar ka je kawai wani yana ƙoƙarin yana gina kansa da iyalansa, shi kuma yana ƙoƙarin yana nan yana rushe ka. Sannan abu na gaba, shawara na gaba sarki zaki, wanda zan bayar kafin zan ba da su kafin a buɗe waya, shine wani abu ya saba faruwa a nan ƙasar Najeriya, shine duk lokacin da siyasa ya zo, ana dab siyasan nan ta kusa, zaka ga an ɗauko turaman zannuwa a filin ma wani sa'in lokacin siyasa, kaga ana ba mace ana ce mata in kin zaɓi kaza ga turmin zani, wani turmin zanin ma na 1,500 roba ko wani abu makamancin haka. Ko kuma kaga ana zuwa ana ba wa mutum taliyar wata ma ko katan ba ta kaiwa ƙwaya ɗaya fa haka a cikin leda, ana ba wa mutum ya sai da ƙuri'arsa, ko ana ba mutum 500 ka sa ka sai da ƙuri'arka. To na farko mutum ya sani, lokacin da ka je za ka yi zaɓe ba wai kana zaɓa a mazauninka sunanka mai yanci ka ga daman ka yi abin da ka ga dama ba ne, la, ka sani idan ka ba da gudumawa gurin zaɓen shugaban da ba na gari ba, to ka cuci kanka, ka cuci al'umman manzo Allah, kuma Allah ba zai barka ba. Don haka abin da yake akwai shine sarki zaki, mutanen mu su ji, idan mutum ya zo ya ce maka ga kuɗi zaɓe ni, kaga kuma kana da buƙatan kuɗin, kai ba za ka iya ce mai ba za ka karɓa ba tunda bai dace karɓa ba, kaga dole sai ka karɓa, to ka karɓa sai ka yi ɗayan abu biyu. In ya cancanta ka zaɓe shi, ka zaɓe shi. In bai cancanta ka zaɓe shi ba, kar ka zaɓe shi, ka rabu da shi, ka watsar da shi. Shin shai wannan bai zama yaudara ba, Allah ba zai kama shi ba? A ba yaudara ba ne. Ai akwai abinda musulunci yake cewa ittikazu akhafid dararai ne. Abubuwa ne kwaya biyu, dukkan su waɗannan abubuwan za su iya cutarwa. To idan ka zo musulunci sai ya dubi wanne ne cutarwansa ɗan kaɗan. In dole ta kama sai ka yi, sai ya ce to ka tafi wajen wanda cutarwansu ɗan kaɗan ne. Misali, mutum ne ya zo ya baka kuɗi, ya ce ko 500 ko 1000, ya ce dalla ka zaɓe ni, kai ka san mutumin nan azzalimi ne. Sannan kuɗin da ya baka kuma kana da bukata, don haka inda hali ka haƙura kar ka karɓi kuɗin, ka ce mai ba zan zaɓe ka ba, ya tafi. In kuma ka dage sai ka karɓa, to kaga karɓan ba daidai ba ne. Amma shi kuma in ka je ka zaɓe shi, ai zai cuce ka kuma ya cuci al'umman manzo Allah. Don haka karɓi kuɗin sannan kuma kar ka zaɓe shi. Karɓi kuɗin sannan kuma kar ka zaɓe shi. Shine abin da ya kamata mutum ya yi. Da haka dan Allah, mutanenmu da ake zuwa ana raba kuɗi lokacin siyasa, a baka wani abin da la yusmin wa la yughni min ju'in, ko wata shinkafa ko wani abin nan kayan sawa a tamfa ko kuɗi ko kaza, ka sani waɗannan abubuwan da za su gushe. Ka haƙura don girman Allah, ka bari mutane su zaɓi wanda suke so, ka taya a zaɓi shugaba na gari. Ka taya a zaɓi shugaba na gari. Kuma mu duk shugaba, mu abin da muke faɗa yanzu, ba ma cewa ga wane daga shi sai rijiya. Amma an ce mun ce ga wane, to wannan fahimta ce, amma ba mu ce in babu shi ƙasar za ta tarwatse ba. Ba wani shugaban da za mu ƙara ji mai wannan tazkiyar mu zarkake shi 100%. Za mu yi ta addu'a, muna ba wa Allah zaɓi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sannan shugabanni, duk wani shugaba da ka zo za ka zaɓa, in dai shugaba ne za ka zaɓe shi, to ka duba qualities ɗinsa. Na farko, yaya zai taimaki addininka, ya zai sa addininka ya ci gaba. Zai taimaki addininka, zai sa